so kaman jini ne, shi mai rike zuciya ne so, kuma alkawari ne wanda ya dauka za ya ci ribar so. Ina samu gudata tun da ita ke wanke ne so na dau alkawarinta, aure na ta shi ne burina. Kullum in na zauna tunaninta ta shiga ruhina, nan da ita na saba ni ba zai yi na ware ba. Mai san ka kaso shi riba ba ka ki samu ba, shi so garkuwa ne in ka duba wuta ba ka rasa ba. Shi so jarumi ne mai sa mazaje su je zaune, mai sawa a zauce kuma kun san da dalili ne. Tunda ya shige ni shi yasa nan so na bayyana ne. Kin ji sahibata ki tallafe ni sana ki saya ne, ki bangure na zauna a zuciyata ki kada kiyana ne. Shi so cuta ne a zuciyata yayi mini rauni, dole in yi tunanin wanda so yayi masa gantarwa. Idan ka duba ka auna ya riga yayi masa gaggawa. So ya wuce wasa zuciya zai yi kamawa, amma sai an gina shi da gaske tafi na sakar alkarya. San maso wani koshin wahala na riga da ganewa, in ka so a so ka da gaskiya ba batun aiwarewa. Idan ana batun soyayya kunnuwa ba a toshewa, bari a gefe da mai sanka daɗi a cikin ranka. Ribar soyayya bai wuce da mata yau rasa, alkawar a ɗauka na aure kar da a sa wasa. Fida ni dai na san zuciya kowa da kalar tasa, bi haƙuri mu jure ɗan uwa babu daɗi ranar rabuwa. Multimedia on the mix.